Barka da zuwa wannan tasha mai albarka. A yau ma kamar kullum mun zo muku da wani sabon bidiyo wanda zai koya muku hanyar da mutum zai samu kuɗi a yanar gizo a sauƙaƙƙiyar hanya, musamman idan mutum yana tsananin buƙata. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin mu nuna muku hanyar da mutum zai bi ya samu ‘yan daloli a take ya cire su ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan shi ne sabon website ɗin da muka kawo muku wanda zai buɗe muku hanya da mutum zai samu kuɗi a yanar gizo a take ya cire su ba tare da ɓata lokaci ba. Bari mu ga yadda website ɗin yake, ga shi nan dai sunan website ɗin sunansa Pico Workers. Idan ka je ka ɗauko Pico Workers za ka shiga, za mu nuna muku yadda ake buɗe account a ciki da kuma yadda ake ayyuka domin samun kuɗi a yanar gizo. Idan ka zo ga shi nan sun ba da bayanai daban-daban a kansa, ana iya yin survey, ana iya rubuce-rubuce, ana iya testing ɗin application da writing, ana iya rubuta wasu ‘yan ƙananun bayanai da dai sauransu. Ana iya gyara hotuna, ana iya creating musu ‘yan ƙananun video da sauransu. To a ƙarƙashin wannan website ɗin za ka samu abubuwa da yawa wanda za ka iya yi domin ka samu kuɗi a yanar gizo. So hanya ce mai sauƙi da za ka bi wajen buɗe account a wannan kamfani. Kawai abin da za ka yi ka zo ka danna start now, kana danna start now zai buɗe ma wani shafi da zai kai ka wanda za ka saka asusun wato Gmail ɗinka, ka sa passport ɗinka, ka sa sunanka da sauran bayanan da ya shafe ka. Daga nan sai ya ɗauke ka ya kai ka cikin dashboard ɗinka, ma'ana gurin da za ka je ka ga inda kuɗinka ke taruwa da irin da za ka ɗauki ayyukan da za ka yi. Bari mu ga yadda abin yake. Yawwa ga shi nan daga ya kawo ka wannan shafi, abin da kawai za ka yi sai ka zo ka danna create account. Ga shafin da zai kawo ka, kana zuwa wannan shafin abin da kawai za ka yi ka cike sunanka a nan, ka sa email address ɗinka a nan, ka sa passport ɗinka, sai ka sa laƙabinka a nan, daga nan sai ka zo ka zaɓi ƙasar da kake. Akwai ƙasashe daban-daban, ko daga wata ƙasa kake za ka samu ƙasarka a nan gurin sai ka cika shi. In ka zaɓi ƙasar da kake sai ka zo ka danna wannan, ga shi nan an rubuta sign up. Kana danna wannan sign up ɗin, daga nan zai ɗauke ka sai kai ka wani shafi kamar haka. Ga shi nan daga nan zai buɗe maka, nan shi ne dashboard ɗinka, ma'ana wurin ko a ce cikin account ɗinka. Ga ayyuka ga su nan kala daban-daban wanda za ka zo ka yi ka samu kuɗinka a take. Daɗin shi wannan website ɗin za ka iya yin aiki yanzu kuma a 24 hours za su biya ka. In ka gama tara kuɗin da ka tara a cikin awa 24 za su biya ka kuɗin aikin da ka yi musu. Yanzu ga shi nan muna da kusan ayyuka guda 476 wanda za ka iya yi. To in ka duba za ka ga shi nan dai ƙananun kuɗi ne, za ka ga cent 14, cent 8, cent ga shi nan ƙananan kuɗi ne za ka gani. To hikimar haka ba wai wannan ba ne asalin ainihin kuɗin da suke biya. Hikimar shi ne idan mutum suka gane cewar da gaske aikin ya zo ya musu, to za su fara biyansa daga $5, $3, $2 da cent 10 da cent 20 da sauransu. So idan kana so ka samu kuɗi mai ɗan ƙauri, to dole sai ka yi ayyuka kamar guda 10 a wannan matakin. Idan ka ɗan yi ayyuka guda 10, nan ne za su gane cewa lallai da gaske kake, sai su fara baka manya-manyan ayyuka kana musu kana samun manyan kuɗi. Don haka duk wanda yake da buƙatar ya samu manya-manyan ayyuka ko manya-manyan kuɗi, to dole sai sun gwada shi, sun ba shi ayyuka kamar guda 10 ya yi kafin su gane cewa da gaske yake, su fara ba shi manyan ayyuka. Bayan ka kammala ɗaukan ayyuka ga su nan kala daban-daban, sai ka zo ka ga nan wallet ɗinka da za ka danna ka je ka duba. Ga shi nan suna da ɓangarori daban-daban wanda za su biya ka. Za ka iya amfani da katinka irin Mastercard ko Visa card, za ka iya amfani da PayPal account ɗinka domin ka cire kuɗi nan take. Kuma kamar yadda na faɗa muku, za ka iya cire kuɗi ne a cikin awa 24, wanda zai taimaka maka in kana cikin halin buƙatar kuɗi nan take, kawai kana zuwa. Sannan kuma idan ka shigo za su baka cent 50, za su baka rabin dala, saboda buɗe account da kai da su za su baka wannan bonus ɗin. Sannan idan ka zo ka duk aikin da ka yi, daga kan $10 za ka iya cirewa ka tura account ɗinka ka je ka yi amfani da za ka yi da shi. Muna fata wannan bidiyon zai amfanar kuma zai buɗe hanyar da mutum zai samu kuɗi a yanar gizo
ba tare da ya bar gidansa ba ko da yana cikin tsananin buƙata. Kar ku manta ku yi subscribing, ku yi sharing sannan ku yi mana liking. Mun gode.